Hello, barkanku da warhaka. Suna namu Munirat Abdulsalam wannan maraji din. Yau na zo muku da sabuwar bayani. Wai wata mata ne da ita da uwar gidanta. Uwar gidan take min complain akan cewa amaryan duk ran da mijinta ya shiga ɗaki sai amaryan ta yi ta ihu, kuma irin ɗakin su kusa da na juna din nan ne. Wannan yana jin dan uwan shi, wancan yana jin dan uwan shi, tana ihu. Madam, first of all, in kene kike ihu ba miji bane yake ihu, duka maganan banza ne. Yau zan koya miki yadda zaki sa mijin ke ihu akan gado. Kin gane abin da nake nufi? Amma kafin nan mu je kan wannan, ina so a yi like na wannan video din, a yi subscribing, kar ku manta ku yi order zumbur da humura ɗinku a 09077871837. Kun ji abin da nake faɗa ba? To, yanzu na zo muku da bayani. Bari mu fara bayani. Madam, mata da yawa suna ga kamar irin in kina tare da namiji, kina da uwar gida, kuna gida ɗaya ko kuna wuri kusa tare da junanku, za ki iya ki intimidating ɗinta. In miji yana ɗakin ki sai ki shiga ihu, ki shiga wasu irin kirsa ake cewa ko namu na mata. To har yanzu baki haɗu ba. In ke ne kike ihu, namiji shi ya kamata ya ihu. In durinki yana da daɗi, namiji shi yake ihu, ba ke ne kike ihu ba. Kin gane abin da nake nufi? Duk inda muryanki ne ake ji a sama, kin san mu mata zan fara mai gida kana tura mun bura, wayo buran nan da daɗi, buran nan yana kai min labari, buran nan babu kamar shi, sai ki ji. In har baki iya cin namiji har ki sa shi ya ihu ba, har yanzu da sauranki. Ya zaki ki sa namiji ya ihu? Ki samu weak point din shi. In namijin na yana so kina wasa da nonuwan shi ne, ko ƴan gwaluwan shi, gwaiwan shi, ki san ina ne asalin inda kike tabawa a jikin namiji da zai sa hankalin shi ya tashi. For instance, kamar yanzu a ce namiji yana kanki, yana cinki, ke kina kwance akan gado, yana cikin cinkin nan akwai abin da ake faɗa, ana matse duri. Na taɓa yin magana akai. Za ki rika matse durinki, sai in durin ya shiga ciki, yana cikin buran shi, sai ki rika matse shi. In kin matse kan durin nan, in yana fita sai kina sakewa, kina matse kan durin, kina sakewa, kina matsewa, kina sakewa. Na farko kenan. Na biyu, ba wai ana cinki za ki kwanta kina ihun din. Wasu mazan suna jin daɗin kina ihu, wayo mai gida kana bani yadda nake so, kana cina yadda nake so. Wancan ma namiji yana so. In ana cinki ana gamsar da ke, ki rika faɗa wayo Allah daɗi, wayo mijina, wayo kana kai min labari. Amma ke ma sai ke ma ki ta kai mishi labari. Ya zaki ki kai mishi labari in kamar a ce kuna yin missionary style ne, inda shine yake kanki, ke ne kike kasa daga kan shi. Abinda zaki fara yi, in kina kasar nan zaki ta daga, kamar yadda nake gaya muku kowane rana, ugunki zaki ta dagawa. Ugunki shine kina karkashin shi, amma ke ne kike controlling na buran shi a sama. Kina yi, in kamar yana so ana wasa da kan nonon shi ne, sai ki ta taba kan nonon. Yana cinki, kina taba kan nonon, ko kuma kina shan kan nonon. Kina shan kan nonon, yana ci, kina shan kan nonon, yana ci, kina shan kan nonon, yana ci, kina shan kan nonon. Kina mishi wasa, kina taba shi. Kun san ko cikin hannun namiji, sakiyan hannun shi nan, in yana cinki kina taba, kina wasa da shi, yana jin daɗi. Sannan kuma zaki iya kina cin namiji, ina tsakanin inda buran shi yake da ƴaƴan gwiwan shi, wannan karamin wuri din nan, in kina wasa da wannan wurin din, ko kuma kina wasa da ƴaƴan gwalayen shi, ba karamin daɗi yake ji ba. In yana cinki kina wasa da ƴaƴan gwiwan shi. Ba wai na ce ki je ki masa ba fa, ki kashe mijinki. A hankali ake matsa wayannan ƴaƴan gwaiwa din nan. Kina matsa shi a hankali, kina matsawa, ki je tsakanin kafan shi. Yana cikin cinki, ki juye, ke ki hau kan shi. In kin hau kan shi sai ki fara cin shi. Ke ma kina cin shi, ki yi kaman ba wani abun da kike so a duniyan nan kaman cin da kike yi mishi. Ki rikita mishi hankalin shi, ki ci shi, kina kan shi, kina ihu, kin san bouncing nonon ki ta haka. Ina ma in kina da irin katoton nono din nan kaman guga. In kuma baki da nono kaman guga, suna sassaye ne,
in kin hau kanshin nan no ba slowing down ai, zaki yi ne kina juyewa duk jikinki, wayo mai gida, wayo daɗi zai kashe ni, wai kina yi kina kamar da na gaya muku, kina spelling na coconut a kan shi, kina juyewa, kina up and down, kina haka a kan shi, kina duka ki ce mishi mai gida ba haka bane, ka juye ta baya, ina so ka yi min doggy style. In kika juye kika bashi ta doggy style din nan, ki bude mishi, ki ware mishi gindin nan, yana cin doggy style din nan, yana yin doggy style, wato yana bani ta baya kenan. In kin juye kin bashi wannan manya-manyan duwawun nan yana shakin, kina tattaba shi da hannunki, kina jin daɗi, yana tattaba ki da hannu. Ki bari namijin ki ya mari kan duwawunki, ba duka bane, duk a cikin sha'awa ne. In kuna cin juna haka, kuna cin shi haka, zaki ja fara. Kin san ihun maza ba kamar ihun mata bane. Ai zaki kalli ya kawo fit. In ya kawo din nan zaki kalli ya faɗi pakarau, ya gaji saboda ya ciyu. So in kin tashi wai ke kina so ki yi wai don ki intimidating na uwar gida ne, saboda ke kina ga kamar ki iya cin gindi. Har yanzu da sauranki, in har baki iya cin namiji shine yayi ihu ba. Ki ci mijinki har yayi ihu, yana wayo Allah, ba zan iya haƙura da wannan durin ba. In na haƙura da wannan durin na mutu. Durin ki akwai daɗi, wayo durin na akwai daɗi. Yana cinki, kuna magana batsa akan gado a lokacin da ake ci, yana da daɗi, yana encouraging namiji ya ƙara cinki, yana encouraging namiji ya ji daɗin ci, yana encouraging namiji ya ƙara dealing, ya samu affection a kanki, yana encouraging namiji ya ji daɗi. Sannan bayan kin gama cin shi, ki ce mishi thank you mai gida, na ciyu, na koshi, kai yau na ji daɗin ci. Baka da part 2 mai gida. In da ya zo wajen ci, kai ne number 1, you are the center of my universe. Ce mishi wayo, har ka riga da ka fasa min gindi. Yanzu haka na sai na je na wanka da ruwan zafi, sai na je na saka ruwan zafi. Shi kuma ki tabbata ya ciyu. Kar ki bar namiji rabi. Kar namiji ya fara cinki ki bada excuse akan cewa ke kin gaji. Kun ga wannan abun yana turning namiji off. So saboda haka in kin san da cewa kin gaji tun daga fari ma kar ki bari amma fara ci din. Ki haƙura kawai, kar ki bari ya ciki. Sai ki yi makanki kiyamun laini kawai, ki kyale batun ci din na ranar din. Sai ran da kika san da cewa kin shirya mishi, ki yi mai ci mai kyau, cin zazzaga. Ki zazzage shi, ki zazzage buran shi, ki zazzage 'ya'yan buran shi, har ya ji yana son ki. Uwar gida wannan naki ne. Kuma ina yi ne saboda kin yi complain akan cewa amarya ta zo tana so ta nuna miki show. Kar ta nuna miki show, ke kafin nan ta zo ta yi show din ki riga da kin yi naki show din. So saboda haka ita second class citizen ne. Kun gane abin da nake nufi ai? So saboda haka kai kuma mai gida, in ka aje mata guda biyu a cikin gida, ba wai ko maganar partiality bane, zaka nuna kamar in kana tare da ɗaya tana ihu, ɗayan din tana ji. Shi yasa aka ce ma yana da kyau ma ka zama kana da halin da zaka yi musu gidansu daban-daban, saboda kar ɗaya ma ta ji ɗaya irin waɗannan abubuwan din ya jawo kishi a tsakaninsu. Ka aje wannan daban, ka aje wannan daban. Bata ma ji ba, balle ranta ya ɓace ko hankalinta ya tashi. I hope I am making sense. Sannan kuma kana da mata guda biyu, dole ne ka ci su yadda ya kamata, ka gamsar da su. In kana so ka gamsar da matanka, ka sayi zumbur sha ka mike, buran ka ya mike. In buran ka ya mike, za ka ci uwar gida, ka ci amarya, kuma kai ma ka kare kai ihu a kai. Wallahi duk wanda ya ci mace ya sha zumbur dina, ihu yake yi, wayo uwar gida. Kuma kamar yadda na gaya muku kwanakin baya, ba cuta. Ka tura kudinka a 09 wannan account number da za a baka. In ka kira 09077871837, insha Allah za ka samu biyan bukatan ka. Duk inda kake a Najeriya za a tura maka kayanka. Ba wani bata lokaci. Zumbur ana sai da shi 10,000, 20,000 ne. Kai za ka biya kudin delivery duk garin da kake, kuma zai same ka within kwana 2 duk inda kake. Na farko kenan. Sannan ke kuma uwar gida, ki sai humura, ki yi maganin amaryan nan. In kina shafa humura wallahi karyanta. Sai humura nawa ne? Humura 10,000 ne. Sai ki bata assignment,
sai ki ci, yana cinki yana jin jikinki smooth, saboda humra na yana sa jiki yayi laushi. Ki shafa humran nan duka jikinki ya zo yana cinki, kina ji kaman wayo, ya ji kaman jikinki nan kaman, kin san kayan da ake kira silk ai, jikinki na yana kaman silk, kin gane abin da nake nufi ai. To haka zaki mishi, haka za ku gamsar da juna. Amma ku zo ku zauna kuna faɗa kan cewa ba kwa son zumbur, saboda zumbur kaza kaza, zumbur kaza kaza. Zumbur na bai da illa, in yana da illa da war haka da an riga da an ɗaure ni. So saboda haka ku yi kokari ku yi order zumbur ɗinku da humura ɗinku, ku yi appreciating ɗina kuma by liking my videos, sannan kuma ku aje comment ɗinku a karkashin wannan bidiyon, kuma ku gaya min topic da kuke so in yi magana akai. Next time zan yi magana akan rating na maza. Rating na maza abinda nake nufi shine waye ne fi iya ci, ya yake cin, me yasa na ce akan cewa wannan ci shine namijin da iya cin mace har ya gamsar da ita. Shine bayanin da zan muku na biyu. Amma kafin wannan lokacin din sai ku saya da ni ce taku Munirat Abdulsalam. Na gode, and do take care of yourself. I love you very very much. In kuna da wani suggestion ko wani abin da kuke so a faɗa a karkashi, ku aje comment ɗinku a karkashin wannan bidiyon din, ni kuma zan yi reply ɗinku immediately. Ku yi kokari ku yi order zumbur ɗinku da humura, yana da amfani sosai. Na gode, bye bye.